ta ne ko ta mallake ku. Ko da ta yi aure 10 ta fito sai na aure ta. Ai da soyayya ce. Man ya zama dole ka rabu da ni. Na rantse da Allah. Sai dai ku an ce na kashe kai na ƙauyen nan. Akan wata yarinya da bata san kana yi ba? Kawai babban buri na Allah ya cika min buɗin gana kashe yarinyar nan, in kashe ta ya zamto babu ita babu labarin ta. Ina son maka tambayoyi guda 3. Don ka amsa so 3, za a amsa soyayya ka cikin dakika 3. Zan yi ansa miki dukkan tambayoyinki amma banda ta ƙarshe. Kaf cikin wannan ƙauyen ban ga sa'an tsayuwa ta ba. Sani da na Karime ba gaba da gaba ba. A cikin ƙauyen nan babu wanda zai ja da ni akan kari. Za mu je za mu kashe. Ba tsoho, ba tsohuwa, ba yaro, ba yarinya. Za mu kashe su. Daga safiyar yau